أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. bayan haka ‘yan uwa mata da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan, ina fara mana da gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan safiya ta Litinin 27 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda shine daidai da 16 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya, domin haɗuwa ta tafsirin alkur'ani da yake gudana a wannan wata mai albarka, wanda muke tafi a cikin surar mai albarka, surat Maryam alaiha salatu wassalam, wanda yau shine zama na 13 kuma muke fatan zama na ƙarshe insha Allah ta'ala a wannan shekara. Jiya idan ba a manta ba, malama ta karanto mana ayoyi na 93 da 94 da 95 na cikin wannan sura. Lokaci bai ba mu dama ba mun shiga cikin tafsirin su, da haka malama za a maimaito mana waɗannan ayoyi guda uku insha Allah ta'ala sai mu dora. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. Allah madaukakin sarki yake gaya mana a cikin wannan ayoyi, in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Babu wani halitta wanda yake cikin sama ko yake cikin ƙasa face ya zo wa Allah mai rahama a matsayin bawa. Laqad ahsahum wa addahum adda. Allah ya ce haƙiƙa Allah ya kiyaye su asalin kiyayewa, haƙiƙanin kiyayewa. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Tabbas kowannen su ranar alkiyama zai zo wa Allah madaukakin sarki shi kadai, ba tare da wani a tare da shi ba. Wannan shine takaitacciyar fassara ta kai tsaye ta waɗannan ayoyi. Allah madaukakin sarki yana gaya mana cewa babu wani abu wanda yake Allah ya samar na halitta a sararin samaniya yake, sammai guda 7, ko ko a ban ƙasa yake, matukar Allah ya samar da shi a matsayinsa na halitta, to tabbas da zaman zai zo wa Allah maɗaukakin sarki a ranar gobe kiyama. Zai je domin tafiya wadda take ta amsa kiran Allah maɗaukakin sarki, tafiya wadda take tabbatarwa da dukkanin wannan abin halitta cewa kai bawa ne kuma halittarka aka yi. Tafiya wadda take nuna ƙasƙanci da ƙanƙan kai na bawa a gaban mahalicci wanda yake ya samar da shi daga babu. Tafiya wadda take za a je a anshi sakamakon abin da yake an aikata a nan rayuwar duniya, sannan kuma ya zamanto an samu sakamako na abin da yake za a girbe shi a wannan sakamako guda biyu da Allah madaukakin sarki ya yi wa bayinsa alkawari. Da haka rana ce da cikakken mulkin Allah madaukakin sarki da izzarsa da buwayarsa suke ƙara bayyana ga bayi. Muminai suna ƙara samun nutsuwa, masu ganin haƙiƙanin abin da suka yi imani da shi yanzu gashi yana tabbata. Wanda kuwa suka kafirce, to a wannan lokaci za su shiga halin ni'yasu da takaici da nadama da hasara na ganin abin da suka ƙaryata, abin da suka musanta, abin da ba su yi imani da shi ba, gashi nan yana faruwa alhalin an riga da an gaya musu, an aiko manzanni sun musu bayani, amma suka yi ƙememe, suka ƙi yadda da wannan abu. Da haka Allah yana gaya mana illa atir rahmani abda, sai ya je ga Ubangiji wanda yake mai jin kan bayinsa, abdan yana a matsayin bawa. Kowa zai je ne a wannan matsayi, domin shi ne mafi girman matsayi da duk wani abin halitta zai amsa. Al'ubudiyya al-khalisa lillahi azza wa jal. Ka ji cewa kai bawa ne, halittar ka aka yi, samar da kai aka yi, umarni ake maka, akwai wanda yake ya samar da kai wanda yake da haƙƙi a kanka na kai masa biyayya, kai masa da'a, ka bi umarninsa, kuma yayyan da ya ga dama da kai, wanda shine Allah madaukakin sarki. Kuma wannan ga baki ɗaya duk wani abin halitta ya shiga cikin wannan matsayi, ya shiga cikin wannan yanayi.
da wanda ya imani da wanda bai yi imani ba, da mafiya darajan bayan Allah maɗaukakin sarki da mafiya ƙasƙantuwar bayan Allah maɗaukakin sarki. Shi yasa sai ya zamanto tun daga kan mala'iku suna amsa sunan cewa bayi ne na Allah maɗaukakin sarki, bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawl. Allah maɗaukakin sarki yake ba da amsa ga waɗanda suke sun jingina cewa mala'iku a matsayin ‘ya'yan Allah maɗaukakin sarki ne mata. Ubangiji Allah ya tsarkaka ga haka sai yake cewa bal ibadun mukramun, ba wasu bane ba su face bayan Allah maɗaukakin sarki wanda Allah maɗaukakin sarki ya karrama su. Ya ku nasara wanda kuke kiran annabi Isa alaihi salatu wassalam a matsayin wanda za ku bauta mawa, a matsayin ko dai Allah maɗaukakin sarki ko ɗayan alloli guda uku ko kuma ɗan Allah, ku sani cewa a ranar nan za ku ga haƙiƙanin cewa annabi Isa ɗan Allah ba ɗan Allah bane ba, annabi Isa bawan Allah ne. lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillahi wala al-mala'ikatu al-muqarrabun wa man yastankif an ibadatihi wa yastakbir fasayahshuruhum ilayhi jami'a. Allah ya ce da dai ranar gobe kiyama annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam ba zai kyamaci ya kasance a matsayinsa na bawa na Allah ba. Kai waɗannan mala'iku ɗin wanda suke kuna ganin su makusanta ne ga Allah maɗaukakin sarki, suna da wani matsayi maɗaukaki, su ma ba za su kyamace su zamanto cewa bayi ne ga Allah maɗaukakin sarki ba. Kun ga kenan ƙaryar al'amarin naku ta riga da ta ƙare, duk abin da kuke zato a kansu za ku ga haƙiƙaninsa, domin su kansu ba za su yi munna da wani matsayi wanda yake sama da kasantuwarsu bayan Allah maɗaukakin sarki ba. Annabawan Allah maɗaukakin sarki misalin Yusuf alaihi salatu wassalam, Allah yake gaya mana a cikin suratu Yusuf, wa laqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. Allah madaukakin sarki ya ambace su a matsayin cewa bawa ne na Allah madaukakin sarki, mai kadaita ibadarsa ga Allah madaukakin sarki, mai tsantsanta ibadarsa ga Allah madaukakin sarki. Wazkur ibadana Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub ulil aidi wal absar. Da irin haka lafizza masu yawa Allah ya bayyana annabawansa daban-daban a matsayin ne bayansa ne, fiyayyen halitta, zaɓaɓɓen sallallahu alaihi wa sallam. Allah maɗaukakin sarki ya ambace shi da matsayi na ubudiyya. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Da wurare daban-daban da Allah maɗaukakin sarki yake nuna al'ubudiyyar khalisa da duk wani abin halitta yake da shi. Da haka gabaki ɗaya kaka ana amsa sunan bayan Allah maɗaukakin sarki, kuma wannan shine mafi matakin koli da duk wani abin halitta zai ji a ransa kafin wani mataki wanda yake na musamman. Shi sa duk inda kalmar al'abdu ta zo a cikin alƙur'ani to tana ɗaukan ɗayan fiskoki ne guda biyu. Ko dai al'ubudiyya wadda take amma ta ma'ana ta game dukkanin abin halitta ga baki ɗaya, wanda irinta ne wannan wurin, da mai kirki da mara kirki, da mumini da fajiri, da fasiki da salihi, da kowa da mafi matsayi da wanda yake matsayi na ƙasa-ƙasa, duka Allah maɗaukakin sarki ya ambace su da cewa ne ibad. ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل. anan Allah madaukakin sarki ya ambace na magana akan bayinsa waɗanda suke ne sun kafirce, sun ƙi bin hanyarsa, amma ya ambace su da suna ibadi. Ma'ana wannan ita ce al'ubudiyya al'amma da kowa yana shiga ciki. Nau'i na biyu shine al'ubudiyya wadda take ta ta'a, wadda take ta mahabba. Allah maɗaukakin sarki ya ƙaunaci bawansa, ya keɓance shi, ya zaɓe shi cikin gama garin bayi. To wannan kuma sai waɗanda suka yi imani tun daga mataki na ƙasa har zuwa zaɓaɓɓu daga cikin bayinsa waɗanda su ne annabawa. Ya ibadi la khawfun alaikum al-yawma wa la antum tahzanun. Anan Allah maɗaukakin sarki yana magana da gama garin bayi ne? A'a, bayinsa waɗanda yake sun yi imani. فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Allah ya ce a yi mawa bayansa albishir, a yi musu bishara. Su wanda ɗin nau'in bayi su ne waɗanda suke idan sun ji maganar Allah maɗaukakin sarki, in an ce musu ga saƙon addini, in an gaya musu magana to suna zaɓen mafi kyawun ne su bi ta. Kun ga wannan sun zamanto bayi na musamman. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. alƙawarin da Iblis ya ɗauka a gaban Allah
wala ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Ashe akwai wanda suke keɓantattu zaɓaɓɓu, shi sa Allah ya ce mishi inna ibadi laysa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka min al-ghawin. Bayina nagartattu na ƙwarai waɗanda suke sun yi imani da ni masu kiyaye dokokina ba za su bi ka ba, sai dai waɗancan ɗin wanda yake tasirin ka zai samu a kansu, wanda yake tun farko sun fi hanya ta bata, sai Allah maɗaukakin sarki ya sallafa shedan a kansu ya zamanto ya ƙara ingiza su akan batan da suke kai. Da haka wannan shine nau'i guda biyu na ubudiyya da lafazin yake ɗaukan ma'anar ɗayan biyun a cikin alƙur'ani ko ma in ce a cikin yare na addini. Amma a nan gurin illa atir rahmani abda, Allah maɗaukakin sarki yana ba mu labarin gamammiyar ubudiyya ce, ma'ana dukkanin wasu bayi ga baki ɗaya za su hallara a gaban Allah maɗaukakin sarki ƙarƙashin mulkinsa, ƙarƙashin jujjuyawar lamuransa yanda ya ga dama a wannan rana. Allah ya ce laqad ahsahum wa addahum adda. Hakika Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye su, kiyayewa ta fuskar sanin adadin su, kiyayewa ta fuskar sanin yawan su, kiyayewa ta fuskar sanin menene abin da waɗannan bayi suke aikatawa. Don haka sai mu ce Allah ya ƙididdige adadin su, ya san yawan su. Kai in kana ganin cewa suna da yawa ba za a iya gane adadin su ba, Allah ya sani. Kai idan kana ganin ba za ka iya ware adadin 'yan aljanna a ciki ba, ka ware adadin 'yan wuta, Allah ya sani. Kai idan kana ganin ba ka san adadin maza a ciki ba, ba ka san adadin mata a ciki ba, Allah ya sani. Kai idan kana ganin ba ka san ƙananu masu ƙananun shekaru a ciki ba, ba ka san saffa ba, ba ka san tsofaffi a ciki ba, Allah maɗaukakin sarki ya sani, domin babu wani wanda yake zai fako ga ilimin Allah maɗaukakin sarki a wannan rana. Kai dama can tun kafin ya haɗa ku baki ɗaya babu wanda ya faku game da saninsa, to ballantana ku yi tunanin wai in za a kasa gano ka, za a manta da kai, za ka ci da rubuzum ka wuce, babu wannan. Allah maɗaukakin sarki ya ce laqad ahsahum wa addahum adda. Kowannen su Allah maɗaukakin sarki ya riga da ya kiyaye al'amarinsa, ya riga da ya ƙididdige al'amarinsa. Kuma kar ka ɗauka cewa za a manta da wani abu wanda yake ka aikata shi a rayuwar duniya a mance da shi, lissafinsa ya kubce, babu abin da zai kubce. Aikinka a ƙididdige yake kamar yadda kai ma ɗin kana cikin lissafi, kuma ba za a manta da kai ba. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Allah maɗaukakin sarki ya ce gabaki ɗayansu dukkaninsu za su zo ga Allah ɗin a wannan rana ta alkiyama fardan, kowannensu shi kaɗai tak. Ma'ana dukkanin halitta kowa zai zo idan Allah maɗaukakin sarki ya bijirar da shi wahidan, shi kaɗai. Duk yawan ‘ya'yanka ba tare za ku jera ba, irin yadda za ki jera da ‘ya'yanki ki fita unguwa, irin yadda za ki jera da ‘yan uwanki ku je sabga, babu wannan a wannan rana, kowa shi kaɗai zai je. La mal, babu dukiya, duk abin da kika tara na duniya a nan kika samu, kuma a nan za ki bar shi, kuma ba za ki tashi da shi ba. Wala ansar, babu mataimaka, duk yadda kika tara 'yan fada, kika tara fadawa, kika tara masu taya ki akan hidindimun da kike da shi, saboda wani matsayi da Allah maɗaukakin sarki ya kai ki a nan gidan duniya, ranar ba wanda zai zo ce bari mu raka hajiya, bari mu raka sheha, bari mu raka kaza, kowa shi kadai zai tafi, shi kadai tilo. Laisa ma'ahu illa amaluhu, babu abin da zai je da shi sai aikinsa. Kai kadai zaka tafi, sai labarin abin da ka shuka shine zaka je kai girba, sai Allah maɗaukakin sarki yayi hukunci da ƙarfin ikonsa, yayi sakamako cikin adalcinsa, ya baka abin da yake ka aikata kwatankwacinsa a gidan duniya. Menene kwatankwacin? Shine kyakkyawa. In ka aikata kyakkyawa to za ka ga da kyau, idan ka aikata akasin haka za ka ga akasin haka. Allah ya kiyashe mu. To a nan gurin Allah maɗaukakin sarki da ya ce wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, kowa zai zo ga Allah maɗaukakin sarki. Manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa lokacin da yake hakaito da yanayin da ranar alkiyama za ta kasance da irin yadda za a bijirar da bayi, ya ce fa akunu awwala man tashaqqu lahu al-ard, ni ne zan zamanto farkon wanda ƙasa za ta kece mishi ya fito. To manzo sallallahu alaihi wasallam kuma in ya fito, to daga nan kuma gabaki ɗaya halitta zai zamanto za su fito, za su amsa kiran Allah maɗaukakin sarki zuwa ga wannan babbar rana, zuwa ga abin da yake za a je a samu na abin da aka aikata, imma alkhairi ko imma aka sun shi. Allah maɗaukakin sarki ya samu ga da kyau. Shi yasa Al-Hafiz Ibn Kathir rahmatullahi alaihi yake cewa a daidai wannan bigire din,
malam yake cewa in kullu man fi samawati illa ati ar-rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda. malam yace ai qad alima adadahum منذ khalqahum ila yawm al-qiyamah. Allah madaukakin sarki ya san adadin bayansa tun daga lokacin da ya halicce su ko ya fara halittar su har zuwa ranar alkiyama. ذكرهم وأنثاهم يا سم مزا عدد مزا يا سم ماتا وصغيرهم وكبيرهم يا سم من ينسو يا سم كنانسو أي لا نسن وكلهم آتيه يوم القيامة فردا قوة زيزو شيشي كدي ما لن يتي لا ناصر له باب ميتي مقنسا ولا مجير له باب ميكامس توكي أو ينيد زي يسام كنسا إلا الله وحده لا شريك له سي ألا مدعوكين سركي كدي ونديكي باء هذا شد وني أجكين بوتا kuma bai haɗu da wani a cikin ayyukansa ba, don haka shi kaɗai ne mai taimako, shi kaɗai ne mai bada agaji, shi kaɗai ne mai ceta a wannan rana, babu wanda zai haɗu da shi a wannan aiki. Ceto wanda yake na asali na haƙiƙa ne ya ƙaddara ka kasance cikin wanda za a ceta, ne ya zamanto ya sanya wanda zai cece ka ya cece ka, wannan ikon nasa ne, shi yasa shi ne mai ba ma wa bayi ceto ɗin a karo na farko. Fa yahkumu fi khalqihi bima yasha. Malam ya ce sai ya hukunta a tsakanin bayinsa cikin abin da yake ya ga dama. Kar ka ɗauka an ce abin da ya ga dama ka ɗauka za a yi yanda ake so ko za a bi son zuciya. Malam ya ce wa huwa al-adilu alladhi la yadhlimu mithqala dharra. Shi ne wanda yake mai cikar adalci wanda baya zaluncin bayinsa, baya zaluntar bayinsa ko da daidai da ƙwayar komayya ne. Wala yadhlimu rabbuka ahada. wama rabbuka bidhallamin lil abid. Allah madaukakin sarki baya zaluntar kowa, ubangijinka da dai bai kasance mai zaluntar bayinsa ba. Allah madaukakin sarki ka lullube mi da adalcinka. Na'am malama. innal ladhina amanu wa 'amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. نعم. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. Allah ya saka da alkhairi. Lokacin da ya kasance Allah madaukakin sarki ya gama hakaitowa a cikin wannan sura mai albarka munanan aikin kafirai da kuma munin sakamakon da za su samu da mummunan abin da za su ci karo da shi sakamakon abin da suka aikata a nan gidan duniya, sai Allah madaukakin sarki ya rufe mana wannan sura da ambato na muminai da kuma abin da za su samu ko cikin irin ni'imomin da Allah madaukakin sarki ya tanada musu tun daga nan rayuwarsu ta duniya har zuwa rayuwarsu ta gobe kiyama, domin a samu ne cikar adalci a bayani din. Waɗannan an muku gargaɗi, an tsorata ku da abin da yake kuna kansa mummuna da abin da za ku samu na mummunan sakamako. Waɗannan kuma ana muku bishara, ana ƙara gaya muku abin da zai ƙara nitsar da zuciyarku ya ƙara sa ku riƙe hanyar Allah. Innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Lallai waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na gari, to Allah mai rahama zai sanya musu ƙauna. Allah madaukakin sarki a wannan aya yana nuna cewa waɗanda suka yi imani da Allah madaukakin sarki, suka yi imani da manzannin Allah madaukakin sarki, suka yi imani da abin da manzannin suka zo da shi wanda yake saƙo ne kai tsaye daga Allah madaukakin sarki, suka aikata ayyuka waɗanda suke nagari, nagartattun ayyuka da Allah madaukakin sarki ya yi umarni da su, ya ƙaunaci a yi su, to ga sakamakon su. Sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Allah madaukakin sarki ya ce tabbas Allah madaukakin sarki zai sanya musu wata ƙauna, zai sanya musu ƙauna a tattare da su. Malamai masu tafsiri suka ce wace irin ƙauna? Da dama suka ce yuhibbuhumullah. Matakin farko shine Allah madaukakin sarki zai ƙaunace su. Idan Allah madaukakin sarki ya ƙaunace su kuma sai ya kimsa a zukatan bayi nagartattu su ƙaunace su. Da haka shine sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Sannan kuma akwai hadisi wanda yake an karɓo daga Abi Hurairah radiyallahu an,
wanda yake hadisi ingantacce ne Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi, yake cewa manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna Allah idza ahabba 'abdan da'a Jibril. Allah madaukakin sarki idan ya kaunaci bawa sai ya kirayi Jibril fa qala sai ya ce da shi inni uhibbu fulanan fa ahibbah, ni kam ina kaunar wani da haka kai ma ka kaunace shi. Fa yuhibbuhu Jibril, sai Jibril ya kaunace shi. Thumma yunadi fi sama, sai ayye kuwa a sama, a cikin jinsin wa kenan mala'iku. Fa yaqulu sai ya ce inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbu, mala'ika Jibril sai ya ce Allah madaukakin sarki yana kaunar bawansa wani, ku kaunace shi. Fa yuhibbuhu ahlus sama, manzo Allah ya ce sai ahalin sama su kaunace shi. Suwa kenan mala'iku. Thumma yuda'u lahu al-qabulu fil ard, sai Allah madaukakin sarki ya sanya masa karbuwa, ya sanya masa amintuwa a cikin mutane a ban ƙasa. Sai kuma ya ce wa idza abghada 'abdan da'a Jibril, idan Allah madaukakin sarki ya tsani wani bawa sai ya zamanto ya kirayi Jibril, sai ya ce da shi inni ubghidu fulanan fa abghidhu, lallai kam ni na washuwa ne ko ni na tsanuwa na kai ma ka tsane shi. Fa yubghiduhu Jibril, sai Jibril ya washi wannan bawa din. Thumma yunadi fi ahli sama, sai Jibril ya kira a ahalin sama, jinsin mala'iku, inna Allah yubghidu fulanan fa abghiduhu, Allah madaukakin sarki ya tsanuwa ne kuma ku tsane shi. Fa yubghidunahu, sai su ma su tsane shi. Thumma tuda'u lahu al-baghda'u fil ard, manzo Allah ya ce sai a sanya mishi, a lankaya mishi kiyayya a ban ƙasa, mutane sai su tsane shi, sai su washe shi. Saboda ni Allah maɗaukakin sarki shine yake kimsa ƙaunar bayi a cikin zukata. Allah maɗaukakin sarki shine yake ɗaukaka darajar bawa a tsakankanin mutane. Da haka idan Allah ya ƙaunace ka sai Allah ya sanya ƙaunarka a zukatan bayinsa. In Allah maɗaukakin sarki ya ƙi ka sakamakon munatar ayyukanka, sakamakon kaucewa tafarkinsa, sakamakon ƙin bir umarninsa, sakamakon kafircinsa da kafirce masa da kai, sai ya sanya tsanarka a cikin zukatan bayi a nan gidan duniya. Wannan shine hadisi mafi girma da dukkanin malaman tafsiri zaka ga zai yi wahalar gaske su kawo tafsirin wannan aya ba su sako wannan hadisin a ƙarƙashin ta ba, saboda yanda yake fassara ƙarar abin da Allah madaukakin sarki da yake nufi a nan gurin ya cewa sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, Allah madaukakin sarki zai sanya musu ƙauna. Kamar yadda malamai suke ƙara yin magana akan cewa to nan Allah ya ce zai ƙaunace shi, kuma sai a yi kiranye a ban ƙasa, sai a ce Allah sai a sanya ƙaunarsa ko a sanya yardarsa a cikin zukatan bayi a nan ƙasa. To wai wasu irin bayi? To wasu malaman suka ce ai hubban fi qulubi ibadihi, gabaki ɗaya bayi kowane bangare. Kun ga kenan wancan al'ubudiyya al'amma da muka yi magana kenan, ma'ana bayin Allah gabaki ɗaya ba tare da rarrabe tsakanin wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba, ko wanda ya imani da wanda bai imani ba. Allah sai ya sanya wannan bawa mutane su ƙaunace shi, kaga kowa yana haba-haba da shi, kowa yana son mu'amala da shi, kowa yana ganin shi a matsayin mutumin kirki, ba tare da ganin wani sababi wataƙila wani lokaci na zahiri ma da zai sa a ƙaunace shi ba. Akan yi wa bayan Allah irin wannan ƙaunar. Baka taɓa ganin mutum ba, wata mu'amala bata taɓa haɗa ka da shi ba, wani abu wanda yake za a iya cewa na lamarinsa da ya shafe sa ya riske ka, amma sai ka ji kana ƙaunarsa, sai ka ga mutane da yawa sun yi tarayya da kai a wannan ƙauna da ake yi masa. Sa'ilin da kuma akwai mutanen da baka taɓa ganin su ba, baka taɓa ganin mu'amala da su ba, amma sai Allah madaukakin sarki ya kimsa wa bayi ƙin waɗannan mutane ɗin a cikin zukatansu. To da haka irin wannan shine sai malamai suka ce a nan gurin qulubul ibad ana nufin bayi din gabaki. Imam al-Qurtubi, Ibn Juzay, Ibn Rajab, Ash-Shawkani, As-Sa'di, Al-Allama, Ash-Shinqiti rahmatullahi alaihi duk sun tafi akan wannan ra'ayi na cewa gama garin bayi ake nufi, nagartattu da waɗanda yake ma ba nagartattu ba. Sa'ilin da kuma da dama daga cikin mufassirin sai suka tafi su kuma akan ra'ayin cewa a'a, bayin da za su ƙaunaci wannan bawa ya zamanto cewa haƙiƙanin alamar yaddar Allah ta bayyana a gare shi shine waɗanda suka yi imani. Da haka sai ya zamanto duk yawan mutanen da suka ƙaunace ki, idan ba mutane bane ba nagartattu masu bin tafarkin Allah madaukakin sarki, kar ma ki rudu ki ɗauka cewa wani matsayi ne na musamman. Nagartattun mutane waɗanda suka yadda da Allah, suke bin dokokin Allah, waɗanda yake Allah madaukakin sarki ya sanya alama ta yardarsa a tattare da su ta fuskar nagarta da kiyaye dokokinsa, to irin wannan ne in sun ƙaunace ki zaki farin ciki.
zaki ji a ranki cewa kina sa ran cewa insha Allah ta'ala kina cikin mutane wanda suke na kwarai, wanda har malam Al-Hafiz Abul Fida Ibn Kathir shi ma akan wannan ra'ayin ya tafi na cewa bayi waɗanda suke sun yi imani su ne ake magana, kuma har Imam al-Mufassirin Ibn Jarir at-Tabari rahmatullahi alaihi shi ma ya fi karfafa wannan fassara din. kamar yadda Ibn Atiyya rahmatullahi alaihi shi ma yake cewa a cikin tafsirin sa dhahaba aktharu al-mufassirin ila anna hadha huwa al-qabul alladhi yad'uhu Allah liman yuhibbu min ibadihi. Malaman tafsiri da dama sun tafi akan cewa wannan shine hakikanin wannan kauna din, ita ce yarda karbuwa da Allah madaukakin sarki zai sanya wannan bawa a gurin bayinsa. Ibn Ashur rahmatullahi alaihi a cikin tafsirin sa yake cewa yaqtadu ittisalul ayati ba'daha bi ba'd fil ma'ani أن في هذه الآية وصف لحال المؤمنين يوم القيامة. ابن العاشور سيكي cewa wannan jeren giya ta ayoyin yanda aka ɗauko su ya bada sako, ya bada wata alama ta cewa ana kwatanta halin da bawa mumini zai kasance a cikin sa ne a ranar gobe kiyama bi daddi halin mushrikin, abin da yake akasin wanda mushrikai suke kai, fa yakunu halu ityanihim ghayra halin firad. Lokacin da muminai za su zo su karɓi sakamakonsu ko su yi ido biyu da sakamakonsu a ranar gobe kiyama na gan shiga aljanna, ba za su shiga a ɗaiɗaikunsu ba, a ɗayansu tal, a'a bal halin da tu'annisu ba'dihim bi ba'd, yanayi za su shiga na cewa junansu ko sashinsu yana ɗebe mawa sashi kewa, domin ba za su shiga a tilo ba, za su shiga ne zumara ƙungiya adadi kamar yadda wurare alƙur'ani da dama suka bayyana haka din. Wa annahum yakununa yawma idin bi maqamil mawaddati wat tabjil, sannan haƙiƙanin abin da ake nufin sa yaj'al lahumur rahmanu wudda, ranar gobe kiyama za su kasance a wani matsayi na waɗanda ake ƙauna. Idan mutum ya zo guri ana ƙaunar shi, ana son shi, ya ake yi da shi? Haba ake yi da shi, mutunta shi ake yi, karrama shi ake yi, girmama matsayinsa ake yi. Yace to wannan shine haƙiƙanin sa yaj'al lahumur rahmanu wudda, cewa ranar gobe kiyama Allah zai sa su a wannan matsayi. Sai ya ce fal ma'ana sayaj'alu lahumur rahmanu awda'a min al mala'ika, ma'anar ita ce Allah madaukakin sarki zai sanya musu masu ƙaunar su daga cikin jinsin mala'iku. Sai malam ya buga mana hujja da cewa faɗin Allah madaukakin sarki innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Za a yi musu bishara a matsayin su na sun yi imani, a matsayin su na sun tsayu akan hanyar Allah madaukakin sarki. Mala'iku suna musu albishir da cewa Allah takhafu, kada ku shiga tsoro, wala tahzanu, kada ku shiga damuwa, wa abshiru bil janna, muna muku albishir da aljanna allati kuntum tu'adun, wadda kuka kasance ana muku alƙawarinta. A cikin aljanna me zai faru? Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah, mu kan majibinta lamarin ku ne, masu taimakon ku ne tun a nan duniya, sannan kuma a can a ranar gobe kiyama. A cikin aljannar da ƙarin bayani, wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Allah madaukakin sarki ya ce bisa bayanin mala'iku da suke yi, a cikin aljanna akwai abin da zukatanku suke kwaɗayi, akwai abin da ranku yake mararinsa, za ku same shi a cikin gidan aljanna. Mahallin shahid shine ne nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah, mu majibinta lamarinku ne bisa umarnin Allah madaukakin sarki, bisa huwacewar Allah, bisa yaddar Allah, bisa dalilin Allah yana ƙaunar ku, sai ya sanya mu zamanto masu shiga cikin lamuranku a nan rayuwar duniya, sannan kuma a can din ma aljanna za mu ƙaunace ku, kuma za mu kasance masu ɗebe muku kewa. Mun ji yadda suke salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar, salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin, yadda za su dinga gaya ma waɗanda suka samu sakamakon aljanna tausasan kalmomi, da sakon su shine aminci, sakon shi shine kwanciyar hankali. Da haka muhallin shahid din malam anan yana nuna mana cewa alwudd din nan yana daga ciki kaunar da mala'iku za su yi. Sai ya ci gaba da cewa wa yaj'alu baina anfusihim mawadda, sannan ya sanya kanwa tsakanin su ma karan kansu mu'minai din. A gidan aljanna babu kiyayya, babu gaba, babu kyashi, babu hassada, ba cin dunduniya, duk wani abu da yake komin kankantar sofanan abin da yake amsa sunan kiyayya, Allah madaukakin sarki zai cire shi a cikin zukatan bayinsa mu'minai a gidan aljanna.
wa naza'na ma fi sudurihim min ghil, Allah ya ce zai bincike, zai zare, zai fizge daga cikin zuciyarsu duk wani abu da yake amsa ma'anar gilli, duk wani abu da yake sunan shi kiyayya da kyashi da hasada, Allah madaukakin sarki zai cire shi. sai malam ya ce wa itharul masdari liyafi bi iddati muta'alliqatin bil wuddi. ahammu shay'in abinda malam yake so ya nuna mana ibnu ashur rahmatullahi alaihi shine ne kauna din nan ta kunshi abubuwa daban-daban, ba wai kai a kaunace ka a duniya ba. A nan gidan duniya Allah maɗaukakin sarki ganin damarsa ne in ya ƙaunace ka ya soka sai ya yi shela da a ƙaunace ka. Ganin damarsa ne ya tattara sakamakon da za ka samu na wannan ƙauna ɗin tasa ya taskance maka shi a ranar gobe kiyama. Ganin damarsa ne ya haɗa maka biyu a duniya sai a ƙaunace ka da rayuwarka ko ba rayuwarka. Nawa ne sanda suke rayuwa nagartattun bayan Allah amma an tsane su. An kunna musu wuta, an musu sharri, an musu makida, an musu makaru, amma sanda sa kwanta dama sai kaga kai ka ce an yayyafi ne na cewa ko bayan Allah ku ƙaunace su. Sai a wayi gari da wanda ya ƙaunace su, da wanda ya yaƙe su, kowa yana ambatan su da alkhairi ruhma unufihim. Ba dan cewa zuciyar wani lokaci ma ta yadda ba, sai dan Allah ya turmuza ka dole sai ka faɗa ɗin abin da yake na gaskiya akan wani saboda bawansa ne da ya ƙaunace sa. Sai ya zamanto matsayin da suka samu da ƙaunar da suka samu da karɓuwar da suka samu a nan gidan duniya ta zamo bayan babu su ne. Don haka ina so in ce mana mafhumin Allah ya ƙaunace ka ya shela cewa bayi su ƙaunace ka ba yana nuna cewa da rayuwarka sai an ƙaunace ka 100% ba. Ta iya yiwuwa sai bayan babu kai sai karɓuwar ta samu, Allah ya wanzar da abin da kai na nagarta sai ya zamanto kana kwance a kabarinka amma an karɓi abin da kai kana ci gaba da samun ladansa. Mu duba manyan maluman mu magabata, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, mu duba irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wani irin matsi ne ba su samu ba a matsayin su na jagororin addini, a matsayin su na maluma waɗanda suke sun sadaukar da rayuwarsu kuma suka samu fitintunu ƙwarai akan abin da suke kansa na gaskiya. Da matsin lamba da suka samu daga masu mulki, daga masu hali, daga abokan zama, daga abokan da'awa, daga kaza. Amma gashi Allah madaukakin sarki ya wanzar da ambatansu ɗaruruwan shekaru bayan babu su, kuma ana ci gaba da ƙaunar su, ana bin su da addu'o'i na ƙwarai wanda muke kyautata musu da kan insha Allah wannan alama ce ta cewa Allah madaukakin sarki ya yarda da aikin su. Da haka sayaj'alu lahumur rahman wudda, Allah madaukakin sarki zai sanya musu ƙauna saboda ya ƙaunace su, sai ya yi shela bayinsa su ƙaunace su, kuma a ranar gobe kiyama mala'iku su ƙaunace su, sannan idan sun shiga aljanna su ƙaunaci junansu a matsayinsu na bayi wanda Allah madaukakin sarki ya zare kiyaya a cikin zukatansu. Fa inna ma yassarnahu bi lisanik litubashshira bihi almuttaqina wa tunzira bihi qauman ludda. Allah madaukakin sarki ya ce to mun dai sauƙaƙe shi. Wa kenan? Alƙur'ani da Allah madaukakin sarki yake batu din a ciki, yake wahayi da yake saukar mawafiyyan halitta sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce mun sauƙaƙe shi ga akan harshenka litubashshira bihi almuttaqin, saboda kai mawa waɗanda suke masu kiyaye dokokin Allah albishir da shi, kai musu bishara da shi saboda abin da yake ya kunsa a cikinsa na kyakkyawan sakamakon da za su samu na irin lallashin da Allah madaukakin sarki ya sanya a cikin alkur'ani din. Wa tunzira bihi qauman ludda, kamar yadda kuma ya zamanto gargadi ne da jan kunne gawa mutane waɗanda suke masu tsananin jayayya, masu taurin kai, waɗanda suka ki imani da abin da ka zo da shi na saƙo. A wannan aya malamai suka ce menene yassara wadda Allah ya yi mawa alkur'ani ga harshen fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, sauƙaƙa mishi alkur'ani ɗin da aka yi. Sai suka ce a nan Allah maɗaukakin sarki ya sarƙaƙa manzo sallallahu alaihi wasallama alƙur'ani ta fuskar saukar da shi da yarensa, domin Allah maɗaukakin sarki ya saukar da shi da yaren larabci bilisanin arabiyyin mubin. Allah ya saukar da shi da yaren larabci sai zamanto sauƙi ne ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuma bayan haka aka sauƙaƙa mishi karanta shi da furta haruffan alƙur'ani ɗin da kalmomin da suke cikin alƙur'ani. Sannan Allah ya sauƙaƙa mishi fahimtar alƙur'ani ɗin, saboda me duk aka yi wannan taisir ɗin, aka yi wannan sauƙaƙawa domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu sauƙin isar da saƙon Allah maɗaukakin sarki ga wannan kashe-kashe na mutane guda biyu. Kashi na farko su ne waɗanda suke sun yi imani, in an zo ana musu bayanin alƙur'ani ba za su ji ana musu zaurance ba za su ji ana musu maganganu wanda ba sa gane me alƙur'anin ya ƙunsa.
jinsin larabawa ne, al'ummar larabawa, sai Allah ya zaɓi yaran su ya saukar da alƙur'ani din da shi, saboda in ana karantawa su yi ne, su fahimta su ji, ba su dinga cewa me ake nufi ba, ko an juya ma'anan ne, ko an jirkita ta, ko kaza ko kaza. A sai Allah ya saukar da shi da yaran su, saboda su ji sauƙin ansar abin da yake cikin sa na sako, su samu sauƙin fahimta, su samu sauƙin idrakin me Allah madaukakin sarki yake nufi, kamar yadda wannan ne a cikinsa mai rabo zai samu rabo na alkhairi, sai zamanto ya yi imani, ya yi amfani da wannan, wanda kuma yake akasin haka ba zai fahimta ba, fahimta irin wanda take mai amfanarwa, zai ji ne da kunnensa amma ba zai mai tasiri ba. Allah madaukakin sarki ya ce wa laqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Allah madaukakin sarki ce ya sauƙaƙa alqur'ani domin ambatansa, saboda kar ya zamanto cewa ma'abocin karanta alqur'ani ya ji shi ya mishi nauyi akan harshensa. Fa inna ma yassarnahu bi lisanika la'allahum yatadhakkarun. Allah madaukakin sarki ya ce mun sauƙaƙa bisa harshenka la'allahum yatadhakkarun, ko so samu abin da yake za su karanta su fahimta su dinga tuntuntuni a cikinsa, ko za samu abin da za su wa'azantu da shi, saboda ba a yi musu zance wanda yake ba sa ganewa ba. Sannan kuma ya kuma cewa gurin ba da hujja akan cewa albilisanika din nan ana nufin da yarenka, wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin bilisanin arabiyyin mubin. Allah ya ƙara tabbatarwa da manzon sallallahu alaihi wasallam cewa ya sauka mai da alqur'ani da yaren larabci, kuma ya sauƙaƙa mishi shi da kuma yadda zai isar da shi ga mutane. Alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Allah madaukakin sarki ya ce wannan alkur'ani ba abin da yake yi face ne shiryarwa, saboda a cikin abin da yake cikin alkur'ani ga baki ɗayansa shirya ne ta fuskar nuni da kyakkyawa domin a bisa, da kuma nuni da mummuna domin a kauce masa. Miƙaƙƙiya hanya ce ɗoɗar wadda babu karkata a ciki, domin ta zamanto bishara ga muminai, sannan waɗanda suke suna aikata aiki na ƙwarai cewa suna da lada mai girma a gurin Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce wa tunzira bihi qauman ludda, sannan ka zamanto wannan alqur'ani an sauƙaƙa maka shine bisa harshenka domin ka yi gargaɗi ga mutane waɗanda suke ma'abuta jayayya, waɗanda suke masu musu, waɗanda suke an gaya musu sun ƙi yadda, waɗanda zuciyarsu na ce musu gaskiya ne amma suna nan inna wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun, sun san gaskiya ne, sun san ba shaci faɗi bane ba, wannan zancen ya fi daban a ce mutum ne ya rufe ɗaki ya ƙirƙira shi, saboda abin da yake cikinsa na i'jazi, saboda abin da yake cikinsa na gagara badau, domin inda mai sauƙi ne da sun kwaikwaya. Allah maɗaukakin sarki ya musu ƙure akan sha'anin alƙur'ani mataki-mataki, kuma babu matakin da suka yi nasara a cikinsa. An ce ku kawo mithlihi ba su kawo ba, an ce ku kawo ashir suwarin mithlihi muftarayat ba ku kawo ba, an ce ku kawo ayoyi ba ku kawo ba, an ce ku kawo aya kun kasa kawo. Wato yaya ba za ku yarda cewa wannan abin daga gurin Allah maɗaukakin sarki yake ba? To tun da kuka yadda a duka waɗannan matakan dama da aka baku, a bisa wannan ƙuri da aka muku domin a yadda da ku cewa abin da kuke faɗa ɗin nan ba gaskiya bane ba, abin da kuke riyawa ɗin nan ba gaskiya bane ba, alƙur'anin nan saƙon Allah ne, alƙur'anin nan shiriya ce, amma duk da haka sai suka kasance ne qauman ludda, mutane waɗanda suke masu jayayya, domin alluddu jam'i ne na al'aladdu wanda yake shadidul husuma, mutum mai tsananin jayayya wanda shi in ana musu da shi ba zai taɓa yadda a ka da shi ba, a gaskiya yake ko a akasinta, ko ta bayyana a gare shi kuskurewar shi baya yadda da wannan, saboda ɗabi'arsa shine asalin rashin yadda da hujja da dalili, da yadda da abin da yake son zuciyarsa ne. Shi sa Allah madaukakin sarki ya ambace su da wannan suna din. Shi sa cikon waccan aya da muka jada zu inna hadal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira, sai ce me wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirah a'tadna lahum azaban alima. Su kuma tabbas waɗannan waɗanda ba su yi imani da cewa akwai ranar alkiyama ba da abin da ta kunsa a cikinta, to su sani cewa Allah madaukakin sarki ya musu tanadi ne wanda yake mai radadi. Allah ya kiyashe mu. Al-Biqai a cikin tafsirin sa Nazmud Durar fi tanasubil ayati was suwar yake cewa al-aladdu
huwa alladhi yatamada fi ghayyihi wa la yarji'u li dalilin, shine wanda yake dogewa ya kafe ya ƙi matsawa akan batansa akan kuskurensa, sannan kuma ko da dalili ya bayyana a gare sa baya juyawa ya bar ra'ayinsa. Wa yarkabu fi inadi alhaqqi ma yaqdiru alayhi min ash-sharr, kamar yadda yake hawa dokin taurin kai ko da kuwa ga gaskiya ta bayyana a gare shi ya doge akan wannan sharri da yake kai. Wala yakunu hadha illa mimman yahtaqiru man yukhasimuhu, duk yawanci wannan ɗabi'a ba ta zamowa ga kowa sai ga wanda yake ya raina wanda yake abokin jayayyarsa. Kuma kenan ba gaskiya yake nema ba, so yake kawai tun da kai baka kai ba, me isa kai ne zaka zo min da saƙon, me yasa kai zaka gaya min sai ya doge, irin yadda zaka ga wasu yanzu suna yi. A gaya musu gaskiya, sun ji sun san gaskiyar ce, amma dan me yasa wani ne zai gaya min, wannan ita ce dalilin su da suke kin kansar gaskiya. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Malami ce wai yuridu an yaj'ala al-haqqa batila, yana so ya sanya gaskiya ta zamanto ita ce bata, saboda me takabburan ala qabulihi, dan ya zamanto yayi taurin kai, yayi girman kai na cewa ba zai anshi wannan gaskiya din ba. Kun ga anan Allah madaukakin sarki ya nuna mana halin da waɗannan mutane suke a kansa da yanayin ɗabi'arsu, cewa kar mu ɗauka doɗewar basira ce, kar mu ɗauka an aiko da zance ne wanda ba sa ganewa. Allah ya aiko da zance wanda yake sassauka, wanda ya ƙunshi bishara, wanda ya ƙunshi gargaɗi da razanaswa, amma duk da haka sun doge akan wannan, sun yi taurin kai. To lokacin da ya kasance Allah madaukakin sarki ya ambace su da abin da yake na taurin kansu, ya ambace su da abin da yake suna kan shi na yi wa gaskiya ƙememe, to sai Allah madaukakin sarki yake tunatar da su, in ma kun fi karɓan gaskiyar nan kun yadda da ita, in ma kuna ganin cewa Allah ya ba ku dukkanin wata dama ne a rayuwarku ta duniya da kuke ganin ku kun zamo gagara badau, to ku waiwaya baya. Wa kam ahlakna qablahum min qarni, Allah madaukakin sarki ya ce nawa muka hallakar kafin su, ma'ana kafin yanzu, na wasu ƙarne ku waɗanda suke sun gabace su. Gabaninsu an yi al'ummu daban-daban, gabaninsu an yi ƙabilu daban-daban, gabaninsu an yi mutanen gari daban-daban waɗanda suke sun wanzu, sun rayu, sun yi irin wannan rayuwar da kuke ciki, sun samu dama, sun haifi ‘ya'ya idan alfaharinku shine ‘ya'ya, sun samu dukiya in alfaharinku shine dukiya, sun zamo masu yawa idan alfaharinku shine yawa, sun zamo masu ƙarfi idan alfaharinku shine ƙarfi. Nawa ne sun zamanto sun gabata, hal tuhissu minhum min ahad. Allah madaukakin sarki yake cewa shin kuna jin ɗuriyar wani daga cikin su yanzu? Sun wuce ka an lam yakunu, kamar ba a yi su ba. Duk abin da kuke takama da shi, to gashi nan wasu sun yi kafin ku kuma sun wuce. Aw tasma'u lahum rikza, ko kuma shin kuna jin wata 'yar muryar su? Kuna jin wani alamun sautinsu da cewa a can guraben akwai mutanen da suka rayu babu su, sai dai ku je ku ga gine-ginen inda suka zauna ya zama kufai, sai dai ku je ku ga alamun wannan garin an taɓa rayuwa, sai dai ku ga nau'in gine-ginen su waɗanda suke nuna cewa Allah ya ba su dama, ya ba su ƙarfi, sun yi dogayen gidaje, sun yi manyan gine-gine. Waɗanda suka taɓa gani ko a hoto ne za su ga irin gidajen da ake nunawa na Baqiyat Ali Samud, ɗaiɗaishin garin Samudawa, da irin girman da gidajen suke da shi, sai kai tunani kenan wannan ci gaba da muke gani a rayuwar mu ta yanzu, da damar da Allah ya ba wa ɗan adam ta ƙere-ƙere da ƙirƙire-ƙirƙire, kar mu ɗauka wai ci gaba ne mu ne yanzu muka tar da shi, an ba mu bastar da shi ba. Kalla, Allah madaukakin sarki ya faɗa alƙur'ani cewa ya azurta ku yanzu, ya azurta mutanen da suka gabace ku da abin da yake yafi naku. Allah ya ba su dukkanin dama da dukkanin ci gaban da yake ya dace da lokacinsu da zamaninsu. Da haka kar ku ɗauka cewa ya ku kafiran Makka, kar ku ɗauka cewa ya ku Qurayshawa da kuka ki imani da manzo sallallahu alaihi wasallama a wannan lokaci, cewa wai kun kai wani mataki ne na isa, kun kai wani yanayi ne wanda cewa ba za a iya ɗaukan wani mataki a kanku ba, ko kuma a'a kun riga kun isa kun bunƙasa ba za a halakar da ku ba. To sai Allah yake tunatar da ku, wa kam ahlakna qablahum min qarni, nawa ne muka halakar da wasu ƙarne ku waɗanda suke kafin ku, gabanin ku sun rayu. Hal tuhissu minhum min ahad, shin yanzu ka ji labarin wani a cikin su, kana ganin shi? Aw tasma'u lahum rikza, ko kana jin wani bayani na sautinsa ko ‘yar muryarsa, ko da daidai ƙanƙanwa ce wadda za ta baka sautin alamar cewa ga wannan mutum. Domin rikza suka ce as-sautul khafi, sauti wanda yake ƙasa-ƙasa, wanda la ya kabi binin ana jin shi zaki ji kaɗan ake jin shi, saboda ko dai nisan ma'abocin sautin
ko kuma ma ko da gashi bayi da ƙwari sautin nashi yayi rauni, shin ka ma samu wannan bayani akan su? Allah madaukakin sarki ya kwatanta mana a cikin Alkur'ani a ayoyi daban-daban irin wannan yanayi domin ya dawo da kai dan adam cikin hayyacinka. Duk abin da kake gani kana kansa na dama an yi wanda yake yafi ka. wa ka'ayyin min qaryatin amlaytu laha wa hiya zalima thumma akhadhtuha wa ilayya al-masir. Allah ya ce nawa muka hallakar na ƙarneku ko wasu garuruwa ko wata alƙarya bayan sun kasance suna azzalimai, amma Allah maɗaukakin sarki ya musu jinkiri ya ba su dukkanin dama. Ku sani cewa ga Allah maɗaukakin sarki ne makoma. Wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batasha fanaqqabu fil biladi hal min mahis, wanda suka fi kuma isa da buwaya Allah madaukakin sarki ya halakar da su. Wa kam ahlakna min qaryatin batarat ma'ishataha fatilka masakinuhum lam tuskan min ba'dihim illa qalila wa kunna nahnu alwarithin. Ga garuruwan su nan da gidajen su da suka gina da kayan alatun da duk suka rayu a cikin su, Allah ya ce nahnu alwarithun, mu ne masu gajewa. Duk sun gama mallaka, sun gama isar, sun gama kafafar, amma yanzu sun bushe gidajen sun zamo ba wani wanda yake mallakin su, domin me mallaki ne na Allah madaukakin sarki. Fa asbahu la yura illa masakinuhum, an wayi gari ba a ganin komai sai kufan su, sai wurin zaman su, wurin zaman da yake abincin daɗi, abun more rayuwa, abun a nuna shi alfahari da shi a isa, abin in an shiga a huta hankali ya kwanta. Yanzu yau an wayi gari ya zama an ce maka ka shiga ma tsoro kake ji, ba ka tunkarar irin waɗannan wuraren gaba gaɗi, gani kake kamar za ka samu wata matsala ko wata damuwa a cikin wannan gurin. To duk gurin da ƙarshen makomarsa shine haka, ina wani abin alfahari a kansa? Duk inda yau ko da ya rayu wannan guri Allah ya riƙa shi, an kawo wasu mutane an ce ku shiga, ba za su iya shiga ba, ko dai bai dace da zamanin su ba, ya zama old modern, an daina yayinsa. Kalla mu gani yanzu ko a rayuwar mu ta yau da gobe, gidajen da shekaru 40-50 suka yi kuɗi, suka yi arziki, suka tumbata a dukiya, za a gina gida na alfarma a lokutan su misali ake da gidajensu. Amma yanzu ana rayuwar nan ta yanzu ga gidajen a tsaye amma sun zamo ne tsohon yayi, babu mai zancen su, babu mai buga misali da su. In ka shiga maji kake wani lokacin ka takura ma a irin tsarin ginin, a irin yanayin, so kake kai sauri ka fito. Wannan kadai ya ishi dan adam aya da kuma ya nusar da shi, ya dawo da shi kan abin da yake na daidai. Allah ya ce fa ka'ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalima fa hiya khawiyatun ala urushiha wa bi'rin mu'attalatin wa qasrin mashid. Sannan alƙarya nawa muka halaka wanda suke alhalin suna azzalimai, sai ga su sun rugurguje akan rufinsu, kamar ba a zamanto an musu rufi da abubuwa waɗanda suke masu ƙarfi, masu ɗebe kewa ba. Sannan sun zamanto kufai da kuma rijiyoyi waɗanda suke an watsar da su, yanzu ba a amfani da su, ba a samun fa'idar da ake samu a saboda sun riga da sun gushe, babu amfana da manya-manyan gine-gine wanda aka ɗaukaka su, yanzu duk babu su a waɗannan alƙaryu, sun zamanto tarihi, abin ambatawa ga wanda suka sani, wanda ba bai sani ba bai san sun faru ba, amma a lokacinsu su ne abin buga misali, su ne abin bugar kirji. Wannan sai ya dawo da kai hayyacinka ya kai dan adam, ka gane cewa duk abin da ka mallaka to fa ba zai amfana maka komai ba idan baka nemi yardar Allah madaukakin sarki da shi ba, kuma abin da ka samu anan za ka bar shi. Allah madaukakin sarki ya rufe wannan sura da wannan wa'azi wanda yake mai dawo da dan adam hankalinsa, mai dawo da ɗan adam hayyacinsa. Misali aka buga maka alwaqi'ul hayy, wanda zaka gani na zahiri, wanda hankalinka zai ansa, wanda idanunka yake ganin sa ƙuruƙuru, na cewa inda zaka lura ka mai da hankalinka to zaka gane cewa duk wata ni'ima da Allah madaukakin sarki ya azurta ka da ita a nan gidan duniya, ni'ima ce wadda take mai gushewa, sai abin da yake na imani da abin da wannan imanin ya gadar, wanda yake na aiki na kwarai. To wannan shine zai gadar maka da ƙaunar Allah maɗaukakin sarki, wannan shine zai gadar maka da ƙaunar nagartattun bayan Allah maɗaukakin sarki, sai su yi maka addu'o'i na ƙwarai, sai su ƙaunace ka, su nuna maka gaskiya, su nuna maka abin da yake ɓata ne domin ka kauce masa, su bi ka da addu'o'i na ƙwarai, su ƙaunace ka, su ja ka a jikinsu, su sanya ka akan abubuwan da yake za su zamanto tafarki ne da Allah maɗaukakin sarki zai ƙaunace ka. Sa'ilin da kuma wanda yake akasin haka, shi ma an ɗauko suran nan tiryan ana mai bayani domin ya gane cewa duk abin da yake yana aikatawa na nau'in kowane irin kafirci ne, to ba abin da zai haifar maka sai tashin hankali da hasara da nadama a
a ranar gobe kiyama, kuma tun a nan duniya ma za ka kushe kamar ba a yi ka ba, labarin kamar sai Allah ya ga dama za a ambata, in an ambata kuma ba a ambato na kwarai za a yi ba, sai dai ma ka ji wanda kafincin sai tumbasa an yi ambato shi ma ana bin shi da me mummunan lafazi, mummunan alkaba'i, saboda ya kai makura bai ma samu cewa Allah ya sanya ambatan alkhairi na bayinsa akan harsunansa domin su dinga amfatan shi da shi ba. Yan uwa masu albarka, wannan ita ce suratu Maryam, tun daga farkonta har zuwa ƙarshenta baka wuce wasu ayoyi ba face Allah madaukakin sarki yana saukan mana da hujjoji waɗanda suke za su ƙara ƙarfafan mu akan tauhidin mu, kadaita Allah madaukakin sarki a cikin bauta ba tare da an hada shi da wani ba, tsantsagwarar ƙoƙarin tantance ibada ga Allah madaukakin sarki, neman yardarsa domin a gurinsa ne mai kyawu yake, neman kaucewa abin da yake neman kaucewa abin da yake na bata da abin da ya yi umarni da cewa kar a aikata shi domin ka samu abin da yake na kyakkyawan sakamako a cikin rayuwarka. Da wannan ne kadai tudun mun tsira, da wannan ne kadai za ka samu nasara, za ka samu rabauta, ka ga mai kyau a nan duniya, ka samu mai kyau a gurin Allah madaukakin sarki ma gobe kiyama, domin wannan ita ce matabbaciya. Zan rufe mana da maganar Uthman bin Affan, sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda aka hakaito ta da Qatada bin Da'ama as-Sadusi, inda yake cewa babu wani bawa wanda yake zai aikata aiki ko dai alkhairi ko sharri face Allah madaukakin sarki ya masa riga ko ya masa mayafi da kwatankwacin abin da yake ya aikata. Daga in kina so Allah ya lullube ki da kyakkyawa, ki aikata kyakkyawa, ki kadaita shi a bauta. In kuma kina so ki ga akasin haka, to ki raba hanya da sannu Allah madaukakin sarki zai sadar da waɗanda yake sun kauce ma umarninsa da mummunan sakamako. Fatan mu har kullum shine Allah madaukakin sarki ya sanya zukatan mu kullun su zama masu bin hanyar sa ne, masu tunkarar inda maganar gaskiya take domin su bita. Allah maɗaukakin sarki ya sanya zukatanmu su kasance waɗanda suke masu dogewa akan tafarki na ƙwarai, waɗanda yake za su yi abin da Allah maɗaukakin sarki ya aiko manzanninsa da su. Fatanmu har kullum zukatanmu su zamanto masu yaƙar ƙarya a duk inda take, su kyamace ta, su ki aiki da ita. Allah maɗaukakin sarki ka azurta mu da kaɗaita ka a cikin bauta. Allah maɗaukakin sarki ka azurta mu da tsantsanta bauta domin ka kai kaɗai ba tare da haɗa ka da wani a cikin bauta ba. Yan uwa masu albarka, wannan shine ƙarshen tafsirin mu na bana da Allah madaukakin sarki ya mana ni'ima da ganin ƙarshen sa, kuma ya dace da ganin ƙarshen surat Maryam alaiha salatu wassalam. Muna roƙon Allah madaukakin sarki da dukkan sunayensa kyawawa da siffofinsa tsarkaka da ya ara mana cikin falalarsa da ni'imarsa, ya sadar da mu da alkhairin da yake a cikin wannan wata. Allah ya sa muna daga cikin bayinsa wanda za mu riski Ramadana masu zuwa ya ba mu ikon aikata alkhairi a cikinsa. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.